gwamnatin Borno ta ce babu abin da zai faru. Mun je mun duba dam na Alo, gaskiya dam bata karya ba. Kai kuma ga wannan. Yanzu kuma da dam din ya fashe sai gwamnatin Najeriya ta ce ai ba lalacewa ya ba. Ruwa ne ya haura madatsar kamar yadda barawo yake haura katanga. A takaice gwamnati ta ce ba zai faru ba, kuma yanzu da ya faru sai ta ce ba sakaci bane. To menene? Dalibai kamar su Baba Gana A da abokansa a Ramat Polytechnic da ke Maiduguri sun jima da yin bincike kuma sun nuna ba a kula da wannan dam din. Ana buƙatar cire yashin da ya taru a bakin madatsar da ƙarawa dam din girma yadda zai ƙara ƙarfi da kuma samar da dokoki na zamani na gudanar da dam din. To wannan fa a shekara ta 2015 kenan, kuma har zuwa 2022 a binciken da su Mala Baba Gana Gotti da abokansa suka a jami'a Maiduguri sun bayyana cewa ba a gyara dam din ba, kuma haka zalika wasu bangarorin da sun lalace, kuma dam din yana rike ruwa wanda ya linka adadin da zai iya rikewa, saboda haka nauyi yayi mishi yawa. Amma kun ji abin da wannan jami'an gwamnatin ya ce, kar mutane su tsorota, shanin Allah haka yake. Shi wannan da yake cikin AC a Abuja cewa ya kaddara ne kawai, ba yin mutane bane. Hukumar albarkatun ruwa ta jihar Borno ga tambaya, me yasa kuka kashe sama da biliyan 3 da miliyan 500 akan harkokin ofis kawai, yayin da shi dam din nan yake da matsaloli iri-iri kuma ake ta kiran ku akan ku tashi ku gyara shi? Takardu da yanzu haka suke ta yawo akan shafukan yanar gizo sun nuna cewa tun shekara ta 2020 har zuwa 2024 kowane shekara ana ware kudade domin gyara wannan dam din. To ina waɗannan kudade? Idan kun sace su ku fito ku ga wa jama'a, saboda yanzu da yawa sun rasa rayukansu, wasu kuma sun rasa komai nasu sakamakon sakaci ko kuma halinku na beraye. Banda Alau dam akwai kuma tsofaffin dam da yawa waɗanda duk suna cikin halin kakanikaye, kamar Daɗin Kowa dam a Gombe, Chalawa dam a Kano, Zobe dam a Katsina, Kir dam a Adamawa, Gobi dam a Bauchi, Bakalore dam a Sokoto, da ma sauransu da yawa waɗanda duk sun haura shekaru 30, wasu ma har 40, kuma suna cikin matsanancin hali. To tambayar anan ita ce, shin gwamnatoci suna kula da waɗannan dam din da yanayinsu, ko kuma su ma za su jira ne sai wani ibtila'i ya faru su fito su yi wa jama'a ƙarya? To shi dai dam wanda aka fi sani da madatsan ruwa yawanci rafi ne wanda ake tare shi, ana amfani da rodi da kankare da siminti ko ƙasa domin a tara ruwan a baya. Kuma wannan ruwa ana amfani da shi ne domin tara ruwan noman rani, ko kuma samarwa al'umma ruwan sha, ko kiyaye ambaliyar ruwa, ko samar da wutar lantarki da ma wasu sauran amfanukan da yawa. To ta yaya dam yake taimakawa wajen rage ambaliyar ruwa? Da yake damuna abu ne wanda babu wanda ya san yadda zai kasance, wani lokacin ruwa ya zo da yawa, wani lokacin ruwa ya zo kaɗan. To idan garuruwa ko ƙauyuka suna kusa da rafi kuma ruwan sama ya zubo da yawa, zai iya ambaliya ya lalata mazaunin mutane da gonakinsu. Shi yasa ake datsa ruwan a tare shi, sai a ringa sakin shi lokaci zuwa lokaci yadda ba zai barna ba. To batun Alau dam, cikakkun bayanan da muke samu daga mazauna sun nuna cewa ruwa fa yana taruwa sosai a wannan dam din, amma ba a sakin shi yadda ya kamata har ya ishi mutane su yi noman rani, kuma ba a faɗin ma lokacin da za a saki, sai sanda aka ga dama. Saboda haka rashin aiki da shi shine tara masa ruwa, kuma wannan tara masa ruwan da yake yana tura shi sai yana ƙara tsofar da shi. Sannan fa dam din nan idan dai har aka amfani da su yadda ya dace, a iya noman rani mai yawa wanda zai yi maganin tsadar abinci da yunwa, zai kuma rage matsalar makiyaya da manoma, saboda za su samu ruwan da za su ringa baiwa dabbobinsu da ma abinci ba sai sun tafi kudancin kasar ba. Saboda haka dams za su rage mana matsalar tsaro, musamman wanda ya shafi makiyaya da manoma. Haka kuma dams ɗin za su iya samar da wutar lantarki, kuma kowa ya sani wutar lantarki na taimakawa wajen samar da sana'o'i, bunƙasa tattalin arziki, raya masana'antu da rage tsadar kayan masarufi. To ko gwamnatoci za su kula da waɗannan dams ɗin da gudanar da su yadda ya dace? Yanzu dai mu kalli makarantun firamare da asibitoci da motocin gwamna da gidajen gwamnoni. Idan waɗannan shugabanni ba su kula da makarantar firamare ba, wanda shine gimshiki na ci gaba da tattalin arzikin kowane al'umma, to me zai sa su kula da dam? Ku rubuta mu a comment section.